Honorable Barau Jibril Maliya zababben sanata a Kano ta Arewa a koda yaushe ƙara samun magoya baya yake duba da yadda yake gudanar da tarukan ayyukan alkhairi musamman gina manyan masallatai da gina islamiyya. Honorable Barau Jibril Maliya a bangaren empowerment ya ciri tuta wajen raba motoci, babura da rabawa mata keken ɗinki domin haɓaka tattalin arziki. Honorable Barau Jibril Maliya ba iya Kano ta Arewa ba, ayyukansa sun zaga ko ina a faɗin jihar Kano. Mu matan jihar Kano a koda yaushe a shirye muke da mu zaɓi Honorable Barau Jibril Maliya. Sanata Barau Jibril Maliya mutum ne wanda ya wa 'yan uwansa fintinkau wajen rabawa al'ummar jihar Kano jari da raba shanun noma ga manoma don farfado da tattalin arzikin kasar mu ta gado Najeriya. A sakamakon wannan fice da Sanata Barau Jibril Maliya yayi wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa, akwai buƙatar jama'ar jihar Kano su fito zazzaben su a yayin zaben gwamnati da zai gaji mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam a shekara ta 2023. Fatan alkhairi ga dandazon magoya baya kamar Yahuza 'yan kaba masoyi ga Honorable Barau Jibril Maliya. Honorable Uba Idris Dala shine ya ɗauki nauyin kawo muku ta hannun ɗan jarida Ahmad Idi Sumaila, Radio Kano ARTV.